daga farko har ya hamdala da salati kun abin kula Allah sabai da yasila zuwa Muhammadu manufar Allahu wahidu manufar bahashimi begen manzo Muhammadu na gaida tijani jagaba kogan bara'awa shugaba jagoran masu martaba shehu Adamu sannan da uba na saba zangude a cikin begen Muhammadu manufar bahashimi begen manzo Muhammadu haka 'yan magana suke kira ni kuma bana da hantara in zan yi hawa da gangara don ba abin nufi a wuri na sai Muhammadu manufar bahashimi begen manzo Muhammadu rikicin duniya a shagwana da bidar kun sanya guguna a ina ake aina za'ana ni dai na sanya dangana ya rabbi wahidu a sakani cikin Muhammadu manufar bahashimi begen manzo Muhammadu ni birge ni Muhammadu yake manufar Allah ina take jama'a ni tambaya nake a ina amsar kuwai take Allahu ya faɗi manufar shi guda Muhammadu manufar bahashimi begen manzo Muhammadu Buda an ciccike duka yau ga mashiga garin duka balle mafita su haɓaka duk na a gare shi duka Allah nake da su yace mini in Ahmadu manufar bahashimi begen manzo Muhammadu Allah ya bashi al'amari ya zaɓe kan dukan bashar duka shi ke bashi almashir a cikin komai ka kafkakar ba a biyarsa sam sai dole da bin Muhammadu manufar